Ga sako zuwa lahira. Ina mai zuwa lahira ga sako na dan Allah idan ka je ko kin je ku fadawa Lord Lugard Najeriya da ya kirkiro yanzu ta zama Naija rigima. Sannan a gaya wa Abubakar Rimi PDP da suka kirkiro yanzu ta zama People Receiving Party. Sannan ka gaya wa Namdi Azikiwe demokradiyyar da suka shekara da shekaru suna ginawa yanzu an rushe ta da son zuciya. Ka gaya wa Ahmadu Bello Sardauna Najeriya da aka kashe shi a kanta yanzu yan Boko Haram sun rugurguza ta. Sannan dan Allah ka gaya wa Fela Kuti duk irin abubuwan da ya faɗa akan Obasanjo a waƙarsa sai da Obasanjo ya zama shugaban Najeriya har sau biyu. Sannan ka faɗa wa Murtala Muhammad har yanzu sai mun kunna kendil muke ganin haske saboda babutan nefa a Najeriya har yau. Dan Allah kuma na san zaka haɗu da dalegiwa ka faɗa masa yanzu yan jaridar Najeriya sun koma yaran masu kuɗi da yan siyasa. Idan kun haɗu da Shehu Usman Dan Fodiyo a Barzahu ku ce masa masu mulkin zaluncin da ya yaka yanzu sun ci gaba da mulkin zalunci. Sannan Hajiya na san za ku haɗu da Kinsara Wiwa ki faɗa masa wallahi har yanzu matasa ba su da aiki a Najeriya. Sannan na san wajibi ne ku haɗu da Kin Jaja of Ofobo dan Allah kar ka manta ka faɗa masa yanzu mun zama bayi a ƙasar iyayenmu ta Najeriya. Allah sarki Hajjaji na san babu makawa sai kun haɗu da sa Abubakar ta fawa ballewa dan darajar iyayenki ki ce masa yanzu fa wallahi ilimi ya fi ƙarfin dan talaka a Najeriya. Oga dan Allah na san za ku haɗu da baban mai malfa ka ce masa to burinsa ya cika yanzu muna cikin talauci ƴaƴansa ne kawai masu kuɗi. Sannan Hajiya Baba ki faɗa wa Malam Aminu Kano har yanzu fa talaka na mutuwa a asibiti saboda yana 5,000 ki faɗa masa kin baro mu muna ta kuka komai ya rigice a ƙasar mu ta gado. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya ƙasar mu ta gado. Ƙasar da ƴan mata ba sa karɓan fulawa ko kat a matsayin gift sai dai ka ba su cash. Ƙasar da idan kana cin abinci akuya za ta zo ta yi loma ɗaya ta gudu. Ƙasar da shugaba ke garkuwa da ɗiyan talakawa da sunan Boko Haram. Ƙasar da ake sayar da gyada a kwalba ruwa kuma a leda fiye wota. Ƙasar da iyaye suke takama kullum suna cewa lokacin suna karatu su ne ke yin na ɗaya amma yaran yanzu sai satar amsa expo. Ƙasar da direba yake shekara 20 yana aikin tuki amma ba shi da direbin license. Allah ka sa mu dace.